Masu kallon mu assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Barkamu da sake kasancewa da ku a daidai wannan lokaci ta cikin sabon shirin Inuwar Fasaha. Shirin da ya saba kawo muku tattaunawa da jaruman fina-finai, marubuta, mawaka, masu shirye-shiri, masu bada umarni da ma daukacin masu bada gudunmawa a cikin masana'antar ta shirya fina-finan Hausa ta Kannywood. Wanda cikin da Allah a wannan mako ma mun samu baƙunci ɗaya daga cikin mawaka a cikin ita wannan masana'anta. Kamar da kuka sani, sunana Abubakar Sai Suleiman wanda ni yake gabatar da wannan shiri karkashin jagorancin shugaban shirin Yakubu Abubakar Gwagwarwa. To masu kallon mu kai tsaye za su so su ji da muke tare. To assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da haka. Da farko wani sunana Abubakar Salisu Inuwa ya kasai wanda aka fi sani da Habu S Inuwa. To Abu S Inuwa za mu so abu yana masu sauraro taƙaitaccen tarihin rayuwa. To kamar yadda dai na faɗa, ni an haife ni a unguwar ya kasai bi, a nan na taso kuma na yi makarantar firamare a nan University Model Special Primary School har zuwa dai makarantar secondary senior secondary school ke Nasarawa. Daga nan kuma na tafi college of education Tare inda na karanci geography and social studies. Bayan nan kuma na yi diploma a fannin kwamfuta, bangaren karatu da yi a nan na tsaya gaskiya. To yaya aka yi ka tsinci kanka cikin ita wannan masana'anta ta shirya fina-finan ta Kannywood musamman ma bangaren harkar wake-wake? To gaskiya ne, ni na tsinci kaina a cikin waƙa da yi. Tun ina firamare ina da sha'awar rubuta waƙa, kuma silar da ya fara waƙa ta yaban annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam shine silar fara waƙa ta gaskiya. So daga nan kuma sai na juyi na zama mawaƙin gama gari. Na soyayya za mu ce ko? To na yin waƙoƙi kala-kala, kamar waƙoƙin yaban annabi, soyayya, fim, biki, suna, birthday, siyasa, sarauta, jungle na talla da dai sauransu. A iya ce ma ka fatarin wasu bangarori na harkar waƙe-waƙe kana tabawa. Gaskiya dai alhamdulillah ko ina muna taba. To akalla zuwa yanzu ka kai kimanin shekaru nawa a cikin ita wannan masana'anta? To ka fara rera waƙa? Daga 2011 ne na fara rera waƙa. So amma ni ba zan ce tsawon wannan shekarar kullum waƙa ne ke tun da na je na yi karatu. Kaga kawai dai sanda na fara shiga studio dai da kafin taurin kalamu zuwa yanzu. To a ɗin waɗannan shekaru da ka ɗiba zuwa yanzu aƙalla waƙoƙinka za su kai kimanin guda nawa? Kai Allah ba rubuta ne. To a ƙiyasi sun kai kamar adadin miliyan nawa ko 100,000 nawa? To mu bar shi dai gaba ɗaya duka jimlatan waƙoƙin kan na zariya. Mu bar su guda 100. Na guda 100. Insha Allah. Na mutu cikin waƙoƙin nan naka guda 100 kamar ta kaci da waƙar yabo ka fara. Na mutu za mu so kaɗan nuna masu sauraro kaɗan daga cikin wasu baitoci ne ta wannan waƙar ta kasance ita ce waƙa ta farko. To bismillahirrahmanirrahim. Gaishe ka Rasulullah, ka cece mu Rasulullah. Wannan shi ne amshin ita kasida da na fara yi. To ya amshi ya isa. To yanzu akalla da cewa waƙoƙinka sun kai kimanin ɗaruruwa kamar yadda ka faɗa? A 100 ne. To kamar yadda ka faɗa ka ce waƙoƙinka za su kai kimanin 100. A cikin waɗannan tarin waƙoƙi naka zuwa yanzu ka yi musu album? Gaskiya da daɗewa na taɓa yin album mai suna Saƙon Zuciya. Gaskiya ne yanzu kuma dai ina nan kan yi sababbin album guda 2, farin ciki na da kuma burin zuciya. Su ne wanda nake so don suke san Allah yadda nan ba da daɗewa ba. Wataƙila ma wani zan iya yin bidiyon sa, don ban tantance wanda zai yi bidiyon sa, wani zuciya ko burin zuciya. Na mutu Allah ya tabbatar. Kamar wancan shi album da ka faɗa Saƙon Zuciya yana ɗauke da album waƙoƙi kimanin guda nawa a cikinsa? Ina jin za su kai 10 gaskiya. Guda 10. To shi ne na amto bidiyo album kai ko kuma waƙoƙi ne kawai ba masu motsi ba? Audio ne gaskiya, ba bidiyo ne ba. Ba bidiyo ne. So
da wani lokaci ne baitin waka ya fi zuwa maka? ai ka san shi baiti kirkiro shi ake duk sanda kake son waka, misali kamar a ce zan wake wannan fulawa, abinda zan fara kalla zan kalli kalar da take jikinta, ya tsawonta yake, ya faɗinta yake. In na sa a raina to shine zan ga to me ya bani sha'awa jikinta zan waka, ka gane. To sai in fara tunanin ta yadda zan bullo wannan waka. Kari kenan. Shi kuma rubuta waka in dai ka samu kari to rubuta waka bai da wahala. Ni gaskiya an zan rubuta waka bayan sallah asuba, so lokacin da baituka suna zuwa mana sosai da sosai. Amma kamar yadda ne ya saba faɗi, ban fi yin waƙa ba sai raina ya ɓaci. Na'am. Lokacin da kake cikin damuwa? Yawwa, lokacin da kake cikin damuwa gaskiya ina yin baituka ko in ce ina yin kari irin wanda nake so. Wani lokacin ma ko kamar waƙar biki aka bani ko waƙar fim haka dai, to na kan so sai raina ya ɓaci tukunna zan fara tunanin yadda zan yi waƙar. To kai kake buga waƙoƙin kake da ko kuma kakan bayani akan kake da Arewa? Ni dai bayarwa nake a min kiɗa gaskiya. Na'am. Amma dai na fara koyi kiɗa. Na'am. A bangaren mata da suke muku amshin waƙoƙi, wace ce ka fi jin daɗin yin amshi, take maka amshi ka fi jin daɗi? Gaskiya kamar dai Murjaba ba, Naja'atu ta ne. Na'am. To wace waƙa ce ba za ka taɓa manta ta ba a cikin waƙoƙinka, wacce idan ka tana ta kakan jin daɗi sosai, a iya cewa ko saboda wasu irin saƙonni da ita wani waƙa take ɗauke da shi a cikin ta? Gaskiya tafiya. Wata waƙa ta tafiya ba. To wannan waƙar gaskiya ni ban jin ma zan ƙarin waƙa da nake son tafiya da ita. Na'am. To menene yasa ka ji ita wannan waƙa wacce mai taken tafiya ka ji cewar tafi burge ka cikin waƙoƙinka? Waƙa ce gaskiya da take da ƙalubale a cikinta, kuma take da nasara a cikinta. Tafiya na yi daga nan zuwa babban birnin ƙasar Nijar, Niamey. So ni tun da nake ban taɓa yin tafiya mai tsawo lokaci ana tafiya a mota gaskiya kamar wannan tafiya ba. Kuma bayan na yi tafiyar, ko in ce ina cikin yin tafiyar, na haɗu da wata baiwa Allah a wani gari ana ce mai Doso. So mota ta sauke mu, za a ɗau fasinja, sai aka ɗauka har da ita. To farko dai na fito inda motar ta tsaya, zo za mu sai nama, na sai nama. So a gun siyan nama ita kuma yarinyar ta zo sai take min kallo irin na sani haka. So tana ta dai min dai abubuwan da kamar ta sani, tana dai so ta gaya min, sai ni kuma na tsorata tunda tafiya ta ce kwance zuwa na ƙasa ne na farkon, ba wanda na sani ba wanda ya sani, amma ya aka haka ta kasance. Kawai sai abin ya ɗan bani tsoro, na tafi na hau mota, na tiket ɗina na shiga cikin mota na zauna ina tunani to wannan a ina ta sani take mun haka. Kawai sai ta zo ta zauna kan yadda ka zauna ɗin na akan kujerar da muke zauna a kusa da ni. So na ga da muka to ai ba da ita muka to. Shikenan mota ta tafi, muka ci gaba da tafiya, tana ta kallo na, can dai ta ɗauko wayar ta ɗan daddanna sai ta nuna mini hoto na a ciki, sai ta ce mini ni ne wannan. Abin ya ɗaure min kai, na ce eh ni ne. Sai so amma aka ka samu hoto na? Ta ce mana ai tana bidiyo waƙoƙi na Facebook, Twitter, Instagram, YouTube, a nan ta san waƙoƙi na, ta san hoto na. Ni ka san kuma wani abu ma a tafiyan ma na manta ni da mawaƙi ne. To tunda ba harkar waƙa ce ta kai ni ba, kasuwanci ne kai. So daga nan take ta bani labari, tana jin waƙoƙi na da daɗewa, tana ta Allah wata ran ta gani, kuma gashi ta gani. Abin muna tafiya na ban mamaki dai, har muka je shiga ƙasar, kwance shiga jihar tasu Niamey din, sai kuma kana da international passport ko ECOWAS sannan za a baka ka shiga. To ni ban da ko ɗaya, sai na sai wani kati ana ce mai karte, kuma ban siya ba saboda canji na baro shi can inda na tsaya siyan nama. To da kanan ne dai ita yarinya ta zo ta biya kuɗi, aka yi settle aka bani katin muka shiga.
amma son so ne mai takaice labarin anan saboda a daidai nan gaba za mu so kare ga masu sauraro wasu yan baitoci na cikin ita wannan waka domin mu ji irin sakonnin da take dauke da shi a ita wannan waka mai taken tafiya. To amshin wakar da yana cewa tafiya kasan Nijar na haɗu da zarmawa. So haka amshin waka yake, sai bara an maka baiti guda ɗaya ko biyu haka. Tafiya ta numfasa yau ga wala maka dai wanda dai na farko. Masha Allah Allah na ji kuma na dawo lami lafiya jiki na ba ciwo kyawun tafiya an ce wata rana a dawo komai nisan jifa ƙarshe ƙasa zai dawo yau gani cikin Naija ina ta kai kawo na gode mutan Nijar har da ku zarmawa. Gaskiya ne nan to a cikin waƙoƙinka wacce waƙa ce tafi baka wahala lokacin da ka zo rubuta ita wannan waƙa? Na sanda na zo rubuta waƙa duk a waƙoƙin da na'am wajen rubuta ko wajen rera. Wajen rubuta ma da rera wacce da tafi baka wahala yayin lokacin da ka zo yin aikin wannan waƙa? Gaskiya wata waƙar biki ce. Wata waƙar biki ce ina mara kuma aka kira da kanan dai Nijar ɗin wannan jiha Maradi. Kuma kamar ya zan kwatanta maka ranar kamar Litinin ko Talata ne aka kira wani kuma aka cewa ga ran Alhamis lalle ake buƙatar ta. Gashi ni ina mara. Na gaya masu to ni wallahi yanzu ban da lafiya su dai a hakan daidai muryar ta wasu ke so in musu waƙar. To gaskiya na sha wala don irin tafi da katon plus ɗin ruwan zafi. Ne baiti dai sai na sha ruwan zafi. A lalle ai ta wala wannan waƙar. Haka aka samu wallahi. Gaskiya ne. Ya alaƙar ku take da manya-manyan mawaƙa da kuma masu tasowa? To gaskiya ni ina da wani abu guda ɗaya. Da inda aka ce mutum ya girme ni ina ba shi girmansa 100%. To ka ji babban alƙawari da su. Tun daga lokacin da ka fara waƙoƙi a cikin ita wannan masana'anta a wani irin kalubale ka fuskanta ka tun daga lokacin da ka shiga harkar wannan lokaci? Ai kalubale kawai ka ɗauke shi a cewa yana cikin tsari na rayuwarka. Ko me kake dole ne akwai kalubale akwai akasin haka. Kawai wannan mu bar shi a kawai tsari ne na Ubangiji. Kawai dai in kai haƙuri za ka wuce wannan gurin. A ɓangaren nasarori fa? To nasarori alhamdulillah an samu kyaututtuka yabo lambobin yabo da abubuwan da ga su nan da yawa gaskiya. Ko nan ma gidan TV nan naku nasara ce zuwanta. So waɗanne irin shawarwari za ka baiwa abokan sana'ar kuma waƙa musamman wajen ganin an furta kalmomin da suka dace a cikin waƙa? Gaskiya ne shawarar da zan ba mu shi ne mu tsaftace harshen mu da alƙalamin wajen rubutu saboda ko bayan ba ranka za a ringa sauraron waƙoƙinka. To ya zamana ka bar abin da in an saurara za a ce Allah ya ji kanwani Allah ya saka mai da alkhairi ba a faɗai aka san haka ba. Wannan ita ce shawarar da zan ba mu. Wanda irin abinci ka fi sha'awa? Wake da shinkafa da mai da yaji da salak sai kuma tuwon shinkafa da miyar taushe. A ɓangaren abin shafa? Na fi son mirinda ko diyu. To a wanda sako kake da shi da ƙarshe ga masu kallon mu? To sako da zan ba wa masu sauraro shine su ci gaba da kasancewa da wannan Kadaura 24 TV kuma in Allah ya so ya yarda muna nan za mu zagi dan sai ba dare ba rana wajen nishadantar da su faɗakarwa da farantawa. To masu kallon mu duka ana muka kawo ƙarshen tattaunawar mu tare da fitaccen mawaƙi Abubakar Salisu Inuwa wanda aka fi sani da Abu S Inuwa. A madadin waɗanda suka taimaka wajen kamar wannan shiri musamman shugaban wannan shiri Yakubu Abubakar Gudura, sunana Abubakar Sai Suleiman da na kasance a daidai wani lokaci da ke cewa mu haɗa wani makon idan Allah ya kai mu.